So mu kara faɗa musu da 'yan kasar mu APC. Gaskiya dokin karfe ko tana gudu ka kama ta kawo. Ina gwanin wani ganawa. Uban aikin alkhairi baya goye marayu. Mai dogaro da ikon Allah ta Allah ba ta ku ba na Baba Buhari ikon Allah. Ya ku al'ummar jihar Jigawa ga mai san ku kuma mai kishin ku Alhaji Badaru Abubakar Talamis. Ya fito domin ci gaba da ayyukan alkhairin da yake. A dan haka muna kira ga 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC mai albarka musamman masu haƙƙin zaben fidda gwani. Da mu cure mu dunkule guri guda domin zaben nagari na kowa mai kishi da san ci gaban al'ummar jihar Jigawa. Mu tabbata mun zaɓi adali kuma jagora nagari Alhaji Badaru Abubakar Talamis domin ya karasa ayyukan alkhairin da ya sa a gaba. Ya Allah kai kake bada mulki ga wanda ka so a lokacin da ka so. Ya Allah ka danka Alhaji Badaru Abubakar Talamis amanar jihar Jigawa. Amin summa amin. Shekara ta 2019 jihar Jigawa ta kace. Wannan sako ne daga Hajiya Ruqayya Dawayya. So mu kara faɗa musu da